hakan bai da wani amfani ba. Wannan banzan ministan nake son kashewa. Wannan wace maganar banza ce? Waye kai? Ni dan gidan Karan Furtab ne. Karan Furtab? Wannan ɗayan wanda aka kashe. Aka kashe? Wace maganar banza ce? Wannan doka ce ta hukumar Ro. Shekara 30 babana yayi a hukumar Ro domin hidimta wa ƙasarsa. Kuka ce mace amana ne. Kuka sayi mutuwar kare. Kowane jami'ar Ro ya san dokar idan aka kama shi, kuma har da mahaifinka. Babata ba. Babata me ya taimako? Mahaifiyata saboda kai ne ta shege kanta. Abin da yi wa ahalinka gabaki ɗaya kuskure ne. Kai ma abin da kake yi haka. Ko da zan ƙara kashe ahali guda 100 domin na same su, to zan yi ƙoƙari don na shege su. Ka manta da wani abu. Ina farke da bindiga ne. Kuma magargama za ka je. Magargama? Kin san jami'ai nawa ne na sirri waɗanda suke a tsakanin China da kuma Hong Kong? Duk gaba dai kun sani? Mutum 17. Sannan sunayen guda nawa na sani a ciki? Gaba ɗayansu. Gaba ke dai sunayen suna nan. Mutane nawa ne waɗanda zaka ce maciya amana ne? Na ji zan je magargama. Amma ga sani Canisawa gaba ɗaya sun san su, kuma babu wani wanda zai dade a raye. Gaba ke ɗayansu za su zama shekagu, sannan kuma ni ne zan kashe ka. Kai yallaɓai. Mutuwarsa. Babu wani jami'in Ro da zai ƙara mutuwa. Aiki mai kyau jami'i, da kyau. Baba na harbe shi ne domin na cece ka ba. Saboda waɗancan mutane 17 ne na harbe shi. Me kake nufi? Har yanzu rayuwarka tana cikin haɗari. Me kake aikatawa haka? Mutuwar mahaifiyar Rudira da mahaifinsa da kuma sauran jami'an Ro gabaki ɗayansu ina so ka wanke su. Kana nufin? Ni na riga da na gama aikina. Yanzu naka ne ya rage.